Bismillah. Bismillah. Bismillah nan. Assalamu alaikum. Bismillah. Badal. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Iyayenmu mata assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda muhimmancin ku kuma matsayin da kuke da shi Jama'a muna so jama'a salon nabiyul kabir Allah. Allah mu na su ba lokaci inda za su ba mu wannan siya wani meeting da so ne samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka tare da gabatarwa ba mu dukan gida ne. Duk wanda ya zo cikin mata ya dawo gida ne. In ka ganka a cikin maza kana waje ne. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu damar kawo ziyara a wannan masallaci na zumunta kuma muka samu damar haɗuwa da ku. Da farko ina ba ku haƙuri. Wancan karo na zo kuma ban samu dama na zo mun gana da ku ba. Dama na ce na sani in na zo za ku ce sai an sake dawowa. To sai na ce bari sai an haɗo tare da su malam kafin mu shigo. Akan a ce wancan lokacin na zo na tafi yanzu kuma ba za mu shigo ba. Da kuma a ce wancan lokacin ban shiga ba sai da na kawo su malam wane kuka fi so yawwa to Allah ya saka mun da alheri. Abu na farko kenan. Abu na biyu mun gabatar da karatun da ya shafe mu duka da mu da ku. Abun da karatun da yake kunshe da shi gaba daya in summary wanda zai shafe ku gaba daya shine mu rike abubuwa guda uku. Ku rike Allah ubangijinku shine gatanku, shine kuma abun bautanku, shine kuma abun dogaronku. Duk wanda ya rike Allah ya ci nasara. Kuna da matsaloli na addini, kuna da matsaloli na rayuwa, kuna da matsaloli da kuke nema a wurin Allah akan mazajenku, akan ƴaƴanku, akan iyayenku, akan fucanku, akan harkoki duka. Wallahi idan kuka rike Allah shine mafita akan kowane al'amarin. Shi yasa Allah madaukin sarki duk nasihar da yake wa mata tun daga kan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa kan sauran matan duniya shine wattaqinallah, ku ji tsoron Allah. Don haka kuma nasiha ta gare ku shine ku ji tsoron Allah kuma ku rike Allah. Abu na biyu cikin abin da duk muka karanta shine akwai abubuwa da yawa da Allah madaukin sarki ke bayarwa na ni'imomi. Dukkan wata ni'ima da kaga ta samu mutum daga Allah take. Kar kai wa wani hasada, kai kuma kar ka ɗauka ƙoƙarinka ne zai sama maka ni'imar Allah. Dukkan mu dogara ga Allah. Abinda kaga an ba wa wani to kar ka yi ƙyashi a kan shi. Abinda kaga wani bai samu ba ko kai baka samu ba Allah ne bai rubuta mishi ba. Saboda Allah ya ce bai kai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Me yasa na faɗi wannan? Shine wannan ya shafe ku kuma ta da yawa. Kuna da hasada wa junanku. Zan ga muku gaskiya, ban taba ganin halittar Allah mai hasada da wa dan uwansa irin ku mata ba. Kuna cewa mace ita ta san ciwon mace amma kuma ita take fama mata ciwon. Saboda yanzu daga wani abu ya faru in a ce akan namiji ne za ku ɗauke shi da sauƙi, amma akan wata mace ce ba kwa da juna, ba kwa yin jin tausayin junanku. Don haka galibin wata mace ma ba wai ma kishiyarta ba, matar wani ma tana jin haushin wancan matar a gidan wani. Me yasa ba kwa son junanku? Me yasa ba kwa tausayin junanku? Don haka duk ni'imar da kika ga Allah ya ba wa wata, wannan wata din ƴar uwarki ce, wannan wata din makociyarki ce, wannan wata din kishiyarki ce, ki bari Allah ya bata ke kuma Allah ya baki naki. Saboda Allah ya ce fabtagu indallahi rizq. Duk abin da kaga na arziki ka nema a wurin Allah, kar ka nema a wurin wani. Ba wani ne yake bayarwa ba, Allah ne yake bayarwa. Don haka ku so junanku, ku yi zumunci da ƴan uwanku, kuma ku kaunaci junanku, kuma ku ji tausayin junanku, sai kuma Allah ji tausayin ku. Sana abu na ƙarshe cikin duk abin da muka faɗa ɗin nan shine ku riƙe tarbiyyar musulunci. Ku a kanku ku zama nagari saboda ƴaƴanku ma su zama nagari. Ku ɗin nan fa ku ne al'umma gaba ɗaya, ba rabin al'umma ba ne, saboda ku kuka haifi al'ummar, kaga rabi kenan. Sannan kuma ana cikin gida uba rabi ke kuma rabi, to amma in aka zo haifuwa kuma ke kika haifi yaran gidan ba uba bane, saboda haka kusan ku ne duka rayuwar.
don haka idan ku kuka gyaru wallahi duniyar nan za ta gyaru. Duk abin da muke wa'azi a kai din nan da ku mata za ku taimake mu ku riƙe, wallahi da mun gaba ko maza ba su riƙe ba za ku riƙe mana. Saboda haka in kuma kuka ga muna samun matsala to galibi matsalar da ta fito daga gare ku ne. In kuka ga yanzu wani ya taso baya, in kuka ga yanzu wani yaro ya taso yana son karatun Qur'ani, yana son sunna, yana to za ka samu akwai aikin uwarsa a jiki. In ka ga yaro ya lalace yana shaye-shaye yana waye bai bi Allah ba, za ka samu akwai abun uwarsa a jiki. Sannan tun daga lokacin da yaro ya fara lalacewa ku kuke fara gane ya lalace, amma sai ku rika goyon bayan shi, ba za ku bari babansa ya masa tarbiya ba, saboda ku kullum kuna so ku yi siding da kuna son ƴaƴanku, ku so ƴaƴanku akan lahira saboda yadda za ku so su akan duniya. Wannan shine kusan duk abin da muka faɗa fa. Allah ya saka muku da alheri. Allah ubangije muku albarka. Allah ya albarka wa ƴaƴanku, ya albarka wa mazajenku, ya albarka wa iyayenku, ya albarka wa ƴan uwanku. Allah ya albarka wa kishiyoyinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. na ɗauka jawabin malam sun yi sabari in ɗan tofa albarkacin baki na waɗanda ba su da kishin ko ma musu addu'a Allah ya ba su Ni ba na addu'a akan Allah ba ku kishin. Idan ina addu'a in Allah ya kawo ta kiyaku. Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabai gamsassu sun gabata, abinda zan ɗan ƙara domin in samu lada da wannan damar da muka samu shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya kaunaci al'ummarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son kowa daga cikin mu, yana kaunar kowa daga cikin mu ya dace da rahamar Allah. Wannan yasa duk wani wa'azi, duk wata faɗakarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma maza to mata suna ciki, har sai da ta kai ga duk lokacin da aka taru ko a idi ne manzo Allah sallallahu alaihi yayi ma maza hudu ba, to zai zo wajen mata su ma ya isar musu da sakon Allah domin a gudu tare a tsira tare. Daga cikin irin waɗannan hudubobin da manzo Allah sallallahu alaihi yayi muku shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya tafi tare da Bilal suka shiga bangaren mata a filin idi, yace ya ku taron mata ku lizimci sadaka, ku lizimci kyautatawa, ku lizimci aikin alkhairi, saboda na ga da yawa daga cikin kudin mutum. Wannan saƙo ne daga wanda bakin da yake la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Tun anan sai ki ce to ni da yardar Allah sai na bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kubuta daga shiga daga cikin ayarin waɗanda za su samu kansa a wuta. A ƙarshen magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi, shin ayakfurna billah, suna butulce ma Allah ne su yi kafirci, su yi fito na fito da Allah, shi yasa suka zama yan wuta da yawa daga cikinsu? Sai ya ce a'a, yakfurna al-ashir, suna butulce ma abokin zama ne. Bayan bautar da za ku yi ma Allah da alaƙar ku da Allah, yana da kyau ku fahimci cewa wani wajibi mai girman gaske da yake kanku shine biyayyar da za ku yi ma mazajenku, ku taimake su wajen bin Allah, sannan ku taimaki kanku wajen yin abin da Allah yake so. Babu tashin hankali da masifa a ce kin rayu, ke kin yi sallolin nan, kin yi umara, kin yi hajji, amma kin fadi a babin kyautata ma mijinki. Duk wata wayewa ta turawan yamma da ake kawowa cewa a'a ke ma kina da ra'ayinki, ke ma kaza ke, duk a da'irar musulunci ba a hana ki ba, amma a mutunce, a girmama juna, a babin karfafa ma juna wajen mu haɗu akan alkhairi, mu bauta ma Allah, mu samar da al'ummar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfahari da ita. Wannan shine ake bukata daga wajenki, kuma kina kyautata ma mijinki, ki riƙa yi da niyyar cewa kina yin abin da Allah yake so, ba wai don miji ba. Don in miji kike dan shi kike yi, randa ta ya mutse tsakaninku sai ki ce to babu alkhairi, babu kyautatawa a rana. Amma in dan Allah kike yi, to ko dare ko daji, ko dare ko rani, ko ma yaushe ne zaki ci gaba da kyautatawa.
abinda zan dan tunasar da mu kenan. Allah ya ƙara mana dace.